komi lokaci ne, tunda ana sa mutane suna kukan ruwa, wani ko yayi kukan busasshen ido, wani ko yayi kukan dariya. Amma ni tun da nake ina jin labarin kukan jini ban taɓa gani an yi ba. Shi na ta an kai ma idona surgery, an ka zuba mini jini. Don na fara kuka sai dai in ga fuskata tana ido.